Wannan rufe boda ya kawo mana matsaloli da dama. Akan yi asara ta fi ta miliyan 100 a wannan kasuwar saboda dalilin rahin higi da fice da ake yi. Wannan rufe boda ya kawo mana matsaloli da dama. Matsalolin kuma sun haife mu 100%. Muna shiga muna siyo dabobi a cikin Niger amma yanzu komai ya tsaya. Akuya kadai muka shigo da mota ta fi 30 ko 50 amma yanzu ko mota ɗaya ba ta shigowa. Haka saniya muka shigo da mota ta kai 30 ko 50 ita ma yanzu ko mota ɗaya ba ma shigowa. Akan yi asara ta fi ta miliyan 100 a wannan kasuwar saboda dalilin rahin higi da fice da ake yi. Da kasuwan nan in aka ce maka lokaci ne na shanu, za ka samu shanu manya-manya, an da za ka shiga ma ba za ka samu ba. Za ka samu sakamakon miliyan 1 saboda miliyan 1. Sama da haka, amma yanzu cikin iko Allah na 500 ma da kyar za ka samu saboda babu. Menene ya kawo babu? Kaga rufe bodan nan da aka yi, to ita kanta ta kawo mana yan matsala tsakaninmu da mu da mutanenmu na Niger. Tunda mutanen nan na Niger mu uwa ɗaya uba ɗaya muke tare da mu da su. Aurataka ne, gonakai ne, duk abubuwa da gashi ana ta gashi matsala ta samu. Sakamakon katsa bodan nan tsakanin Najeriya da Niger, yanzu karancin dabbobin ya sa ya kai intaha waɗanda mutanen da suke rayuwa da mu'amalar harkokin suke cin abinci sama da mutum kusan 2000 a megatariyan sakamakon su ya da su 100 ko 120 ba. A takure ake ba ma magana harkar dabbobi ba, abin da ya shafi harkar kayan abinci kansa ana cikin kunci a yanzu a takure ake sakamakon rashin shigowarsa da baya zuwa. Rufe bodan nan da aka yi ya dame mu fiye da kima. Duk mai hankali idan ya zo ya ga kasuwan nan kuma ya ga mutanen da suke kasuwan nan ya san akwai matsaloli a kasuwar mai gatari. Kuma ba komai ne shafa wannan matsaloli ba sakamakon rufe bodan nan ne. Mutanen nan makotanmu wanda suke zuwa suna siyan kaya magana ta Allah yanzu ba kamar da ba. Tunda a da mutum zai zo sai sama da buhu 10, 20, 30 masu kwanuka, masu kwano 50, masu kwano 30, masu kwano 20. Tun da safe nake a zaune wallahi tallahi duka dai wanda na auna bai fi kwano duka 20 ba zuwa 30 muna zaune ana ta dai zaman abin nan. Muna fama gaskiya ana cikin wani hali mawuyaci. Ga kayan ma yanzu a gaban mu amma kwata-kwata tsada ma ta hana ga tsada ga wannan abu da ya shigo abin yayi yawa ba duka al'amuran sai dai kawai addu'a. Gaskiya idan da ne ma ba mu samu damar da zamu wannan tattaunawa da ku ba saboda yanayin yadda kasuwa take gudana saboda wannan yana bani wannan yana bani dole kaga ba lalle mu samu damar wannan fira ba amma yanzu gashi a shago ma ka tarar da ni a zaune saboda sakamakon wannan rufe bodar yawanci ana samun waɗansu sai dai su dan biyo ta barau ne hanya su zo su ringa dan sayan buhu ɗaya buhu biyu suna tafiya da shi wanda yake da zan iya kawo kamar buhu 300 400 na gari kuma ya kare cikin lokaci kankane da tuni ma ƙarshen ba lalle ka tarar da wani kaya a nan gurin ba ina kawo gari da kuli sannan har da garin alabo yanzu gashi nan ko buhu 100 ma ba mu sayar ba. Mun kawo hatsi ko dawa ko masara cinikin baya yiwa da idan mun kawo hatsin da ya kai mota 10 za ta kare amma yan sakamakon an rufe bodan nan cinikin babu shi mutane ba sa tsallakowa kasuwar megatari. Kasuwa ba ta tafiya yanzu gaskiya kaga a ce da ne bayan sati 4-5 da ya wuce za mu iya cinikin da ya haura miliyan 1 amma yanzu ga kasuwar shiru kamar filin kwallo ba kowa ba baki ba wanda ya shigo yanzu haka ma da kyar in mun samu cinikin da ya kai 20,000 ba ko 30 da kuma walalu ga kuɗin mai kaga an samu matsala.